Allah karba mu da babu da bona da kuɗi yau kwana 3 ba naira 5 bata shigo bata fita ba to duk yanda za a yi zan je gurin boka na gangare da girman Qur'ani sai abin tafa inda zan zama kururin dan gura uwa tunda na fuskance da kuɗi sai an kauce hanya wala tafiya zan yi ya bara dai saboda ina so na zama kururu Ayo? Na'am? Alhalin tun damu. Da ce da Allah ka saka shi. Ye da yaya? To, ye binnisin. To a gaya mishi mana naka hanya. Yawa na Amerika ya gai. Alhali na mudi? To a yanka magana kuna bashi. Salamu alaikum malam boka. Ya? Kai! Ba a sallama nan, waye ga maka ana sallama nan? Ka shigo da buran uba. Buran uban nan kai. Boka ina da damuwa. Dakata. Kafin yau ana sunan aljanu. Saboda haka bari ina da magana da su. Saboda kafin shekaran jan naka haifan kuma suna ake yi. Saboda haka ba ma sa a dinga mana shigege. Gaskiya. Yawa, daga wannan a kiyaye. To ai hakuri. Wato kana ji ko boka? Ina sauraron ka. Ni damuwa na yanda talauci ne so nake ne kuɗi. Me kake so a yi yanzu? Zama katin mai kuɗi ni ina so ka ban sa'a ne in dan mushi kurin barawo. Magana ya ƙare. Ko ka rufe gidanka ko ka rufe shago da na jingina. In ji na faɗa. In dai wannan ne. Sai rama riga na haka. Kar ka damu. Yawwa. Amma da sharadi. To. Za ka kawo mana bakin ɗin taure da bakar kaza. To. Don ma jini ɗan dukuri ina da buƙatar shin jini a wannan karan. To boka ina zan samu. Saboda haka kar ka damu in Allah ya sa komai ya daidaita. Bari in baka wannan tukun. Yau. Saboda talauci. Kaga wannan? To ya zaman to in za ka yi bacci ka tabbatar ka sa cikin wannan ka. A kiyaye wannan. Ba matsala. Idan kuma aka samu aka sa haka to za ka haukace babu rana. Zan budo ka. Maza tafi. Zan budo ka. Fita ta baya. Yawwa. Fita ta baya. Yaya. Shi jaririn? To dai kama kukan ya haka an ba shi magani? To shi kenan. Rayuwa ta yi daɗi komai ya tafi na malaki. Baba, maza ya ne? Kwana biyu. Ba mu haɗuwa da kai. Duniya ta sa ni a keji ɗan ran uban nan. Babu kuɗin. Baba ka gane ko? Ina jin ka. Akwai wani gaye ya buɗe shago. Kuɗi ne da gayan inda ka san yana tsafi. Wani ɗan gidan Alhaji da yamma ba. Kai, kan yanka na da. Shi fa wato ya sai wata waya ta kai ta 400 fa. Ce wallahi. Wallahi. Ka fa ji irin aikin fa. Wai haka yaran nan yayi kuɗi dama? Yaron nan yayi kuɗi baba. Wai wayan 1000 nawa ma ka ce mu? Wayan 400. Ba damuwa inda rabbana ba wahala sai mun jo ne dan hori na rantsi da Allah sai na dauke wayan nan kan kuwa dama kulle ne idan ya san wata ai bai san wata ba dan ka san wata ba ka san wata ba